Matattar Rahama ai dole mu ma yabo Yarasulullah. Matattar Rahama ai dole mu ma yabo Yarasulullah. Matattar Rahama ai dole mu ma yabo Yarasulullah. Da fari na saka Allah sarki wanda shi ke badawa, shi ya gagi dare rana ni'imarsa ba ta yankewa. Roƙonka Allah nake yi to ni ma a karɓi yaban nawa, ne ta yi wa ma'aiki wanda kamar sa san ba a samu ba. Allah ga gara salati ba adadi gare shi Rasulullah. Dan Amina ta abban faɗi mazuciya kai take kalla. Rashin ganin ka ma'aiki shine yake tsakanin zubar kwalla. Umma Mustapha ce na rera yabo ga kai ya abin kauna. Matattar Rahama ai dole mu ma yabo Yarasulullah. Kai mu tashi mu karo kwazo gunya ban abban fati. Madogara ta an kwamalan ratini ganin sa nake santi. Gafara nan ko kauce nan ga kasuwawa ne kanti. Wallahi annabi karshe ne matsayin da ba a kamawa. Tabbata gun maƙiyan kaɗa har Rasulillah. Matsayinka ya kai mu dinga faɗar ka duniya har mi shela. Arzikinka muke ci annaba har muna daɗa madalla. Sadiya Umar ni ma ya bar Rasulun nasa a gaba. Matattar Rahama ai dole mu ma yabo Yarasulullah. Kafara nan ku bani gore ni ma ba zan ki na tofa ba. Baitin yaban sama aiki yanzu na fara yi ba wai ne ba. A sassane aka san mu kun ga yabansa ba ma daina ba. Allah ka sa mu ga annabi du'a'i fa ba ma fasa ba. Inda ka samu ma'aiki ka warke a dukkanin cuta. Da shugaba waraka ne ya koyar da mu a wajen bauta. Sannan ya yi mana koyi ko ɗaya ba ruwan mu da yin cuta. Ni Amina Kabiru fagen san annabi na wuce a gaba. Matattar Rahama ai dole mu ma yabo Yarasulullah. Wadatuwar rushi na in same ka na gama yin zarce. Kai ne ka je fadar Allah kuma ko iya haka ayate. Ka je ka taka ka karbo sallah guda 5 aka bambance. Kowa ya bar ka ma'aiki har abada ba zai wuya dace ba. Wallahi annaba Allah ma ya bashi dukkanin yarda. Gata a guna Allah yake kai duk duniya mata shaida. Kai arzikinsa ta kota ina duk duniya ya Yahuda. Ya Rasul ka amsa hafsa min tari ina a gaba. Matattar Rahama ai dole mu ma yabo Yarasulullah. Faɗarsa ba san denawa. Ku ƙara gane ma'aiki wanda arziki ba yankewa. Ko makiyan sun zo an ba su kuma an daɗa ƙarawa. Ga mai halin kyauta kullum ba zai iya yi maka ba. Matattarar haske ga kamshi ɗa wanda muke bege. Mu ƙara tashi mu rera yabansa kansa dole mu daddage. Ni ban bagin sama aiki ko da za a mun ɗaurin zarge. Aisha yar Kabiru san annabi shine rasa a gaba. Matattar Rahama ai dole mu ma yabo Yarasulullah. Ceton muke nema ya annabi ko a can kasa rumfa. Ranar kiyama mu tashi cikin inuwar ka karin mi shige jarfa. Kaunar ka ne ta yi min sutura ta ko ina ta sakan safa. Kowa ya kama ma'aiki ni na san da ba zai taɓe ba. Allah ka sa in za mu cika a ce shahada ta zo baki. Mu je mu sadu da annabi wanda zuciyar mu take ɗoki. Ni an fitan sa
ta siffa na ji ina shauƙi. Ni Khadija Yusuf na rera yabo ga kai ya Rasulullah. Matattarar rahama ai dole mu ma yabo ya Rasulullah. Wallahi ni ambatansa na zo na yi ko kaɗan ba na shayi. Wallahi ko magiya ba sa so mu yaban nan sai mun yi. Mun gane babu kamar kama aiki mu da kai fa muke koyi. Kullum muna daɗa kama ƙafa ba za mu daina biyayya ba. Allah ka ƙaran ƙaunar annabi ni gare ka nake roƙo. Dan kai kake yi gashi muna ta bara muna miƙo ƙoƙo. Wallahi ko ba mu furta ba sai zuciya ta kai saƙo. Rashida mun tare na rere yabo ga kai ɗan babba. Matattarar rahama ai dole mu ma yabo ya Rasulullah. Zuciya ta dana magarin in ambace ka abin ƙauna. Annabi kai ne gada na abba da umina. Duk duniya arzikin ka muke ci. Shugaba ya abin ƙauna. Ga mai isa da mukami ni ba za na daina kira riba. Ga wanda Allah yake wa kirari da hane shehu tantance. Sunan sama ya haɗa shi da nashi gori guda ya yi geɓance.